shi dai baba Buhari ya koma ga Allah madaukakin sarki. Kaga tashi, kaji tashi lokacin da ya rasu. Kai baka san ƙarshen ka ba, ya ɗan uwa. Amma ni fata na gari, koma menene dai Muhammadu Buhari mun san shugaban ƙasa ne, ko ma shugaban ƙasa namu a baya. Kuma alhamdulillah muna ji daga bakin jama'a da yawa cewa mai gaskiya ne shi. Koma dai menene mu nema masa gafaran Ubangiji tun da ya koma gare sa. Ya Allah, kai mai rahama ne, kai mai jinƙan bayinka ne. Ya Allah, duk yanda ka so kai da bawanka babu wanda ya isa ya hana. Idan kai wa bawanka rahama, wallahi babu wanda ya isa ya janye wannan rahaman. In baka yi masa ba, babu wanda ya isa ya masa azaba. Sai kai ya Ubangiji Allah madaukakin sarki. Kai ne mai wuta da aljanna, amma mun san kai ba a zalimin bawanka bane ya Ubangiji Allah. Abin da mutum ya aikata yayi shi zai je tarar. Allah, muna roƙonka ya Ubangiji Allah, ya hayyu ya qayyumu ya zul jalali wal ikram ya Ubangiji Allah. Ka ji kan baba Buhari, Allah ka ji kan baba Buhari, ka ji kan Amiru dan tata da dukkan shugabanninmu da suka rasu, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu. Tamu idan ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah dukkan iyayenmu da ƴan uwanmu da kakanninmu da dukkan wayanda suka rasu musulmai, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa su dace.